wani kauye da muka musuluntar da mutum 211 ko a ƙauyen na haɗu da wani shine yana sakataren coci an ce ya ba mu aron kujeru ya je ɓoɓɓoye saboda su garin ana abu da musulmai da kirista akan bada ya ɓoɓɓoye saboda wa'azi zami he muka haɗu da shi muna tattaunawa sai na ce mai to mu muna girmama mahaifiyar Yesu sai ce Yesu dama yana da mahaifiya su ba taɓa gaya masa ba na ce shekara ka nawa a coci ce a tun yana rusu ba taɓa gaya masa ma yana tana sai to abin na ku to yanzu wannan me za ka karanta mai ababu ne fahimce ka ga asha kanan me za ka fai dole ya ka hada mai da dabara wato kai abin mu Allah ake shi wato shi yasa Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmat ka ji wani abu da Allah ya gaya mana alqur'ani shekara 1400 da wani abu sai da na zo kwanan nan na applying he na ce to kaga faga maganar nan da Allah ke faɗi take aiki sai bayan ma na yi applying abin kawai na kalle shi na ce to kai yanzu saboda Allah yanzu kai a Yesu da kake cewa Allah ne yanzu kai yanzu sarkin nan na garin ku idan wani ya zo zai taba shi zaka bari ya ce ba mun kakkashe mutum ba na ce yanzu Allah yanzu a ce Yesu Allah ne ya halicci mala'iku ya halicci aljanu suna kallo a zabga man mari a tofa man majina ya kake gani ce kai kuma gaskiyanka ne fa ce yanzu da Allah da annabi yana Allah duk wanda za ta yi wallahi sai da wallahi aya in na karanta a Bible wallahi bai santa to zuwa ake cocin sai dai a yi masu waƙe a faɗo wasu abubuwa tafi bambanci da me addinin musulunci idan ka shigo shi dole sai ka iya karatu domin da shi za ka yi ibada